Sabuwar fassara. Ina da muhimmin buri. Ganin bayan mutum ɗaya wanda hakan zai kawo ƙarshen tantirai 100. Dole sai na ga bayan wannan tantiri shi ɗaya. Gani nan zuwa. Barka ga saurayina. Ban sanya ake bi a bayyana soyayya ba, saboda haka dan Allah ka yi haƙuri idan ka ga wuta ta ko? Ishika, ita soyayya ba ta cikin zubina. Da tunanina da hangena daban ne. Makomar talikin gari za ta iya sarrafuwa a hannun ɗan siyasa, amma makomar ɗan siyasa a hannun ɗan kasuwa take sarrafuwa. Karo na farko a rayuwarsa zai suburbudu. Wannan da alamu yana da abin burgewa. Karo na farko an karya alƙadarin Siddharth Abhimanyu. Zan gano matakin ƙwarewarsa. A ganin ka ba matsala a cikin wanda ya labai? Ko walima ba jiddin wala harin ke walitaka ba. Ya fara yi min ma'amala ta daban da saura. Ku shirya! Domin saboda duk waɗannan tantiran na baya na yau da na gobe zan shafe su daga doron ƙasa. Sabuwar fassara mai zazzafin kafce ga kuma singin shakwakiya Tiyagas. Ina son ka shalele. Yana nan tafe. Kasuwanci daga Ahmad JSD Investment.